wannan hatsarin mota da an ka samu wato kirar bus da ta yi sanadiyar wato mutuwar 'yan uwa hausawa waɗanda za su je a garin katsina da kuma zamfara. To sai dai mun samu haɗuwa da ɗaya daga cikin wato ɗan kamisho wanda sun ka fara yi ma motar lodi daga inda ta fito, wanda shine kuke gani yanzu za mu tattauna da shi don kawo muku abin da ya sani wato dangane da abin da yake wakana. Yawwa, assalamu alaikum, masu kallo za su san meye sunanka? Sunana Kabiru Suleiman. Na'am, Kabiru Suleiman. Daga ina Kabiru Suleiman? Kai dan wanne jiha ne a arewa da wace karamar hukuma? Ni dan Katsina State ne, kankara local government, karamar hukuma Guri. To an ce kana ɗaya daga cikin 'yan kamishon da sun ka ainihin lodi ga wannan mota da ta yi hatsari a nan EU, inda wato 'yan uwa Hausa suka kone ƙurumus a ciki. Me za ka ce, me ka sani akan hakan? Kana da masani, kana labari akan ko mutum nawa ne a cikin motar? Ina da labarin da mutanen da suka hau a gurin iya abin da na sani. Na ɗauko ta daga Oriyo, ta hito daga hanya Bega Junction, ta hito za ta shiga Ute, sai ta kasa shiga, sai na shiga a mota, sai na fito da ita, na zagayo ta hanya Aho ta bypass zuwa Aduwawa, na shiga da ita. To iya fasina da ta ɗauka wa'anda na sani mun loda mata mutum 14 wa'anda na sani. Na'am, daga cikin fasina da na loda mata mutum 14. Daga ina kenan? Daga Ute. Daga Ute a Aduwawa kenan? Wuraren Aduwawa kenan ko? Cikin Aduwawa ne. A Benin City. Benin City. Na'am, to mu je, ina jin ka. A cikin mutanen da aka sanya muka sanya a cikin mota din. Na'am. Ba zan iya ba da sunayensu ba. Gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba. Amma akwai wanda ka sani a ciki? Akwai wanda na sani. Waye kenan? Na san Isuhu Gambo. Isuhu Gambo yana ɗaya daga cikin waɗanda sun rasa rayukansu a cikin motan. Yana daga cikin wanda ya rasa rayukansu. Ba a samu ganin shi ba gaba ɗaya kawo yanzu. Ya kone kurmus, amma na ga to Isuhu Gambo ɗan ina ne? Isuhu Gambo dan Kankara local government ne. Kankara local government wato a Katsina kenan. A Katsina sai. To bayan shi sai wa ka sani kuma cikin waɗanda suka kone? Na san Aminu ya kira ni ya bani yaron shi, ina manta sunan shi. To na sa Kabiru. Okay, Kabiru. Shi ma ya kone kurmus. Shi ma ya kone. Ya kare a kahoda, kan shi ya bugu. Yana ina yanzu? Yana asibiti. Za ku iya kai mu asibitin yanzu mu gan shi? Insha Allah za mu iya kai ka asibitin da yake. To shi Kabiru ɗan ina ne shi kuma zai iya magana idan mun je asibitin? Insha Allah zai iya magana. To shi kenan, muna godiya. Bayan shi sai wa ka sani cikin da sako ne? To wanda na sani wannan Isuhu Gambon, wanda exactly zan iya bada sunayensu da inda na san su. Na'am. To daga can ku a matsayin ku na 'yan kamisho, tasha ne ko dai ga hanya aka shigo motar? Domin Allah ba tasha bane ba, a bakin hanya ne muke lodi irin na group na area haka. To ko kuna da list ɗin waɗanda suka shiga motar daga can? Insha Allahu akwai littafin da muka rubuta sunayen jama'a. To. Amma ba zan iya kawo su a yanzu dai a haka ba aka. To alhamdulillah muna godiya. Insha Allah za mu nemi wannan list don wato mu yi display ɗin shi ga screen kamar yadda masu kallo suke gani, ko wani zai iya gane ɗan uwansa daga ciki. To yanzu ga mu a nan inda al'ibtila'in ya faru kuma gab da mutuwarin da an ka aje mamatan, sai dai na zo ina samu wani labari cewa wato mutuwari sun ce duk mutum guda da an ka aje daga jiya zuwa yau sai an biya 30,000. Kana da labari aka wannan? Kwarai ma kam da ni aka je hagun mutuwar ne, na ɗauka a wayata hoton mutanen da suka ƙone a mota kurminsu, an ajiye su a bakin baranda. Duk mutum guda sai an biya 30,000, haka ne? Duk mutum sai an biya 30,000. To yanzu an samu wakilan waɗanda suka mutu ɗin gaba ɗaya? To ba a samu wakilai gaba ɗaya ba waɗanda suka mutu ba fa. Amma ku yanzu ku za ku tsaya a matsayin wakilai don aje abin ne suke nan? Zan iya tsayawa ga wanda na sani. To ya za ka gane wanda ya sani bayan ya ƙone ya zama toka? Wanda na sani, wanda na tabbatar na loda shi kusa da inda yake, na zo na da mota ta buga ta waje don ta ƙone ta kurmis. To yanzu ya magana kuɗin da su za a ba su mutuware, kuna da kuɗin koko dai? Gaskiya ba mu da kuɗi saboda tun shekaran jiya muke ta fafitika, ba mu asibiti ba mu wajen gawasu. To yanzu daga ƙarshe me bayanin ka akan abin da ya shahi? Muke nema ga wanda Allah ya hore ma.
Na'am, na kenan kuɗin hitowa da gawawwakin a mutuwa da kenan? Mu gurin mu kenan mu samu yanda muka rufe gawawwakin sannan mu To, koma asibiti. to Allah ya bada ikon taimakawa masu kallo kamar da kuke gani wannan shine ɗan kamishin wato na farko da muka samu zantawa da shi yanzu insha Allah za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa ta biyu dangane da su waɗanda suka tsaya ma wannan gawawwaki domin a hitar da su a je a bizne su a matsayin wakilai muna godiya sosai.